ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Isu da dama za ga baka da kokobo amma ka fi wani mai kuɗin kwanciyar hankali. Isu da dama za ki ga baki da mijinki mai karamin karfi ne, dan albashi ne, da an yi kwana 20 an fara lissafi sai dai da bashi za a samu a ƙarasa. Amma kina cikin kwanciyar hankalin da matar wani mai arzikin kin fita kwanciyar hankali. Kin fita jin daɗin rayuwa. Ba za ki san wannan ba sai hira ta haɗa ku. Ta jiki ta yi sallama gidanki kin ce mai gidan yana nan, ta zo unguwa yau mai gidan yana nan, kin je wata sai ki je gidanta unguwa so 40 mai gidan baya gari, to ina wani jin daɗi kuma kwana 40 baya nan, wata 2 baya nan, wata 3 baya nan, wata babu iyaka, wata kuma ko yana da babu ruwan shi da ita, yana ganin dai bukatar ki shine abinci, to ga buhunan shinkafa nan, ga na gero ga na masara, ga gare wani manja da man girki, ki je ki ta girki a tafa kuma je ki daura duk wanda kike so, ba shi kenan ba, amma ba ki da lokacin shi da za ku yi hirar minti 30 da shi ya dauke miki kewa. Amma ita wancan dan albashi din nan wanda tsakiyar albashi wanda an kai da kyar kullum suna tare da mijinta, da dadi an ci tare, ba dadi an ci tare, kwada aka yi an ci tare, sai kika tana cikin kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Ke kuma kin hango can sama, ashe biki sani ba hadirin kaka ne wanda baya ruwa ko loko kenan, hadirin kaka sai ga shi shu ya taho kamar za a yi ruwa, mutanen da ɗaya mai shanya sai ya zo ya wuce babu ruwa. Ma'ana da kin ga wani mai babban mukami, mai babban kaza, mai kaza sai mutum ya kamar idan an je can ai wanda ta je can ta huta, ai ba ita ba dangi ma sun huta sai ta je can wurin ta shiga ta ga kanta cikin wani ɗan karamin kurkuku tana cikin bala'i. Ganin mijin ma ya zama tashin hankali, ganin sa a yi hira ya zama tashin hankali. Wani ba ruwansa bai da ya shigo gida kawai na gindin satellite ɗinsa ba abin da ya masa zabi, da kin yi masa magana ma baya dinki, ya juya wannan station ya juya wannan station, lokacin da zai gama kallo kuma barci ya kama shi, ke baki da amfani a wurinsa. Kin yi kwalliyar, kin shafa hodar, kin shafa jambakin a banza ba ruwansa bai ma san kin yi wallahi, kin canja tufafi bai sani ba, sabo kika sa, na da kika sa, waye wannan sabon ɗinkin ya aka bai kalle kewa balla tana ce ka wallahi ke yi kyau, ba ruwan shi da wannan. Ita ko mace duk a duniya ba abin da take bukata ta burge mijinta, ka amma wannan shigar ta burge ni wallahi ke yi kyau, to ba za ki taba jin wannan kalmar wa auren sa tunda shi Fir'auna ne ba ruwan shi da ki. La rufa mana asiri, waɗansu mazajen gaskiya suna sabo mai girman gaske. Kwanciyar hankali shi ne wato in ana rayuwa ta addini, rayuwa ta imani, rayuwa ta tausayi, rayuwa ta jin kai, rayuwa ta soyayya tsakanin mutum da iyalinsa, tsakaninsa da ƴaƴansa, to wannan ita ce rayuwa. Amma duk wannan wani kyale-kyale tutu za ku kalla na duniya in dai ba a sa Allah da Annabi ba a ciki, wallahi babu hutu a cikinsa. Ga babban misali, turawa sun fi kowa jin wahala. Mata da kuke gani da turawa kun fi su jin daɗi 100%. Kullum sai ta fita ta nema, ba ta da mijin da zai kawo mata. In ma tana da miji yana da albashi, tana daukan albashi, tsayawa ake a yarjejeniya, nawa za ta kawo nawa zan kawo, yadda za ku gudanar da gida. Shi ba yadda za ya dauki wani nauyin ta na rayuwar ta, ballanta na wani dangin ta ya taya ta zumunci, an haihu a dangi, ina ruwan mutum da an haihu a dangi bai shafe shi, an haihu a dangi ina ruwan su da wannan. Rayuwa ce babu Allah a ciki, babu manzon Allah a ciki. A nan gurin ne in mijinki ya zanto mai addini, ya zanto yana sauraron wa'azi na abin nan, sai kiga shi ki raka ki kuna yin zumunci. An yawa a gidanku, shi fa ba gidansu bane ba, amma da ke kai ki, an yi mutuwa ya kai ki, an yi wani abu ya kai ki, ya baki wani abin da zaki yi wani biki. A je wani wuri baya son ki shiga kunya, so yake fitar da ke kunya. Kina zaune a gidansu san baki sana'a, so yake fitar da ke kunya. To miji bai imani ke, miji da ya san Allah ya san manzon Allah. Amma wani kuma wannan ba ruwansa, tun da ya kawo miki gare wani man shanu da man gyada da shikenan ayi ta yi, alale zaki yi ruwanki, me zaki yi ruwanki shi ba ruwansa. Wannan ba ruwan shi da abincin ki, ku zai dafa masa nashi. Wani kuma ba ke ki dafa abincin amma baki da darajar da zaki baki, sai dai wani da zai bashi. Dan Allah wanne yafi dace tsakaninku da Allah, tsakanin kin yi wa miji ki girki, kin yi ado, kin tsaya kina jira shi, ya zauna, kin dauko abincin kin ajiya gaban sa, bai kake so gashi ka miƙo masa, bai kake so, wani lokacin ma ki dauki cokalin ki sashi wuce a baki, me duniya ba haka bane ba, wani lokacin kaza, da kuma wanda ba ran ke kin yi abincin kin tafi, wani kato ne zai zo da bashi. Wani ma ba ruwan shi da girkin ki, wani kato ne kukun su zai dafa masa abin da yake so. Dan Allah ina daɗin rayuwa a wannan. Na so samu kuɗin da muke kuɗi.
wato duk abin da kuke ganin an ba wanda suka kafirce mu Allah kar ku dauka kai mummuni wato ubangiji subhanahu wataala ya tsane ka ne su kuma yana son su ne ya ba su Allah ya gaggauto musu da rabon su ne kai mummuni za ka ga dan kadan din da aka baka an sanya albarka a ciki gashi dan kadan amma kana rayuwa ta walwala da jin daɗi baka damuwa sosai su kuma gashi da yawa ba sa cikin kwanciyar hankali yanzu tura sai su rasa me za su samu kwanciyar hankali su ci su sha su hau sama su hau kasa su hau su yi wannan wasa su yi wasa cikin kankara su yi wasan kwallon kafa su yi basketball su yi lawn tennis su yi kowane sakenci a yi duk abin da aka ga dama amma an kasa samun kwanciyar hankali sai ga mutum ya kashe kansa sai ga mutum ya harbe kansa saboda menene asalin ruhinsa ne bai samu abin da zai raya ruhin ba zuciyarsa ce ta zanto a rushe ba ta da gini na imani ba ta da gini na ayoyin alkur'ani da hadisan manzon Allah wanda su ne suke kwantar da hankali su sa bawa ya nasu abinda ake samu na duniya taimakawa kawai yake amma ba shi ke sa bawa ya nasu ba